farauta ba, na shi ɗan uwan gana ki tunda aka kwanta da shi, kin gaishe shi. Yayin ki nake da farauta da gaske. Wani lokaci abubuwan sai Allah ya ƙarya. To haka ne yanzu ai da shi za mu gudu Allah zai yashi. Wallahi kin ga sauki ne. Ya gida. Na wani wallahi yau wai Allah mun ga wani abu ne yau shi ne dan uwanki kullum yawa ba mu ganshi ba yana wai a ina ne shine kake wa mutane ga mu ayya kin ga ya samu sauki tun da za ka sallame shi yanzu muke kuma muke a yanzu kan ai sauki ba ma magana kin tabbata ko ba lokaci ne ka yi da faru dan ko ne ne bai ga shi shawara ki ya dawo da yanzu ina za ku je Gida za mu aka dai mu ce gaba mu ce gaba ne ko yanzu mu je gida Farida? Ba ki da mutane. An kula da Farida dawo. Wani abubuwa da suka yi wa shi saman tambawa. Shi ne yasa muka ce bari mu zo yau ba ku a kwantar da ya jikin ka. Kai kokari sosai ka ga. Yawa, kawo koyo sori do Allah kawo ban gabatar muku da su ba. Na mutumin da ya kira ka yace ma ka zo ban da lafiya. Ka tuna su ko? To waga an tun shi ne ita kuma waga kawai. Wace su da suka yi mana wannan kokarin da kai ka asibiti. Duk su suka yi duniya na hannun sauki kawo wannan. To sannan ku da Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya ku sai ya zama dole wallahi. An zama ɗaya kuma ya sai wasu ma za su ta cikin gari. sai da bana ce mai tun farko ya zama yana gida ba can kurin yin aiki. Hadida yanzu abin Amma dai Allah ya riga ya kawo wannan abu sai dai a yi hakuri a wurin gaba. Hadida kina ganin ina iya zama gidan shanzu ne na saba zama wurin. ya za ka yi aikin da kawai ya sa ba. Umarni ne aka baka yanzu zama ya zama dole gida za ka yi. ga mu da ka kuma gidan To amma ka san da kayayyaki na da sun hujjo suna kan. Ai za a je a ɗauko. sai a kwasu A ni ban su yi. An bar ga an zama ɗaya ba waɗanda suka taimaka ma. bari dai mu koma Ki ana ta magana dukkin ma shi ne kamar ma baki gani ko? Ana ta so aka yi hakuri kana. Ba haka nan ba ya bari kawai tana gani wai ta girma yanzu ta zama yan mata da sauran su ne ko? Ko yanzu dai kai so magana ita ba bari yanzu sai ya wace kwadan da a yanzu kai kira mun za mu hau. yawa tun da sun gida za To yanzu ka san me za a yi ku je tare da kai da Aliyu ka gane ko? Sai a tattara kayan ka gane ko? Ni kuma zan zo tare da kai. Bari da su haka. da ke kina da za ki zuwa kina da mutane kina ta kuma kamar ki san Wallahi. Ya za a yi kai ma ka kare. to yanzu sai Shi kan wala da girman shi ke san da girman shi ke san to hauku ne yanzu sai ku je tango Za mu je mu haɗa kayan nan sai mu wuce gida. Sai mu haɗu gida sai mu je can gida sai mu haɗu gaba ɗaya. Hadiza, me ya faru ne tun ɗazu na ga sai kin duka da kai ki da yan akwai magana ki yi. A cikin ƴan wani ce na ya rashin kunya dama akwai magana da ke son in gaya miki. A'a faɗa min bana ai duk shi yasa na zama aljihu. Kar ki ɓoye min gaya min ko ma mene ne. Dama wannan bawa Allah ne da muka taimaka muka kai asibiti. Wallahi ina ɗan jin ina son na kawo da su. To, shi ke jan kunyan haɗi. Mana an cikin shi ne kake ce na ya rashin kunya. Shi yasa ma kiga tun da na kai shi muka kai shi ban ƙara komawa ba don kan iya yanzu in gaya mai cewa ina son. Amma ke ya taɓa furta miki cewa yana son ki. Ni ganin shi ma ɗaya na yi wani taimaka mai. Ban ma san ina dangin shi suke da gobe. Amma Hadiza kin ba da mata. Kamar ki mace tsayayya mai ji da kanta mai lokaci. Ki buɗe baki ki ce kina son namiji. Wani irin zubar da aji kenan.
ke baki ma iya bari ya ce na son ki. Amma gaskiya Hadiza kin bani mamaki bai kamata ba wallahi. Da girman ki da ajin ki da ilimin ki. Ai jira namiji zaki iya ce na son ki ba wai kai ki ce kina son shi ba. Assalamu alaikum. Anti na wani lafiya launi a gida ya su mama. Kuma da Allah ya kawo ki dama yana da danki ina son mu yi magana. Ba kawai ki shawara. Cewa sai wai tana son wani namiji kuma na ga bai dace ba bai kamata ba. To ki ba ta shawara. Namiji? Kawata ke ne in taɓa ki da alkhairi me ke faruwa hala? Ke dai bari wani bawan Allah ne Allah ya sa ni son cikin zuciya da shi ne kuma na zo nake gaya ma anti maimakon ta taimaka min da wa'insu abubuwa sai ta zo tana cikin zuciya ita ne wanda bai dace in yi soyayya da wani namiji ba. Waye wannan? Wallahi wani gari ne in gaya miki baki gan shi ba ya haɗu. Ce ki tabbatin ta kin san bata waye ba. Sun yi zamanin sa da suna son su ci namu. Wallahi ki soyayya da abin ki kar wanda ya hana ki. Allah kawata. Wallahi ki soyayya da abin ki kawata. Zamani ne. Wallahi ki soyayya da abin ki. Yanzu yana ina. Wallahi yana nan yau ma aka sanna musu asibiti to suna nan sun dawo gida. Ai ko mu ga zama ta ce za mu yi duk inda yake mu je mu neme shi yanzu nan wallahi ko kawata. Da mazan nan suka yi tsada wai har ki je kina ba wai wata an shawara. To yanzu ne. Ya me yasa? Babu yadda za a yi dole ne. Kin san sun ci zamanin su fa. Sun ci zamanin su yanzu zamanin wani suke son ci kawai dai ke ta sha'ani ki wani abu ma sai an gaya mai ne ba yanzu in kina yin abin ki kawai ki wallahi kuma. To yanzu ai tun daga ki ai komai ne. Ana yake ne? Kin ga ma ɗakin kuɗi amma mu je ta nan baya na san suna zama ko ba. Ok so mu je mana. tabbatun kawo mu kake kai da kaje ka koma Sokoto ka tare ka zaman ka. A to don na kuma Sokoto ban da wani ran Sokoto ba garin mu. To ai ban to ni nan garin mu ne. Ni nan garin mu ne. Ni da na baro garin mu na zo sabis. Ni nan ba garin mu bane. Ɗan uwana da ke nan ka sani kuma kawu na nan kuma ka sani. Na ji mamaki ka san lokacin da suka kawo mana da tana da A kago ba mace bane. ta je wayan Girman mace da kake gani za ka ga yau tana haka gobe tana haka jibi ga ta basu. wallahi na. Kai ko Na da ku na. mace ai ba Ashe kuna sannan ku. ta asibiti ne mu ƙara haɗuwa. Ya jikin naka. A wallahi na ji sauki ko ga shi na yi da mun na ji sauki sosai ma yanzu. Ka ji sauki. Kasuwa kuka so kuma an da kawo mana ziyara. A kun kyauta sosai ko ban zara da ba. Abin da yake ne. Ina mu fito ka zo ki ga mu. Wallahi wallahi ai ta min komi da kike. Ina son magana ne tana son magana ko wallahi. Kace mu je ta nuna mu. Ya tana ci. Kin magana ko ni ko mi ina son magana. To kai ana so magana. A to ke zo ki zanna ka ta dawo. Ya gwa. Gani ta so mutum ce kina so ki magana ni kin ga ban ma taɓa ganin kai ciwo. Wallahi kai dai dole yasa ka gani. Sani a kwana. Da gida. Wallahi ne ai na zo ki ba labari ya ce to ban taɓa ganin ki ba sai. Wallahi haka. Ko da na zo na asibiti ya ce da kowa da. Mun koma gida. Gaskiya mun ga kokari sosai mun gode sosai. Ba damuwa ai. Daga haka ce su taimako kin taimaka mun gode sosai. Saboda wannan kawanta wata bai ta same ni da cikin bayani wai akwai wanda taimaka mai hanyar jinya asibiti. Ƙwararri ne ko. Wanda sai ta zo in gani tana yin korafi akan cewa ita wallahi duk duniya babu wanda take so irin ta. Sai in take ce maka magana fa har alƙalai ta ga bata fata goyon baya ba. Wanda in ka ga abin zabban tafi idan ka kula ai ga lokacin da kwanta asibiti yanzu ai tara ne sosai. Gaskiya to ni ke ba ta lura da wannan ba wallahi amma dai so yanzu ina da mata ne na ina da yare da aka mai alƙawari ne yanzu ni ina na ga ta lokacin soyayya nan ba. Kana nufin dai in je in ga mata nan ba ka ai ba a haka ne mutum duk ya ce yana son ya kamata ko ba za ka mai da su ba to ka nuna mai zuwa guda ba ka son cikin fahimta ko to amma da Allah ne kuma ina da kuma wani abu ne don Allah saboda ni kawai na san halin da kai yana
ko da ma ka kanta dan Allah ka nuna wannan sai ani a karman da nake Allah magana ga da muka yi sai ki gaya mata kin ga ki son kwanciya kuma zan ba su zan nuna mata kawai na santa amma gaskiya in rubuce miki gaskiya wallahi yanzu ban tunanin cikin zuciya na akwai dan wani gurbi ko kadan ne da na bari inda zan sa mata saboda kin ga dan ɗaya bautan kasa na zo ni ba dan garin da ni dan ni justice ne kin gane ko ina da kawu ne nan ban ma zanna wurin shi ba saboda matar shi ba ta so na da sauran problem dai da sauran kin fahimta ko shi na dawo nan wurin yan bautan kasar da yake da kin gani abubuwa sun yi a commitment da sauransu ban da lokacin da zan tsaya yin wani dogon soyayya ko wani abu da sauransu kin fahimta ko amma dai na gode saboda duk mutumin da ya zo same kai na son ka to babban masoyan ka ne kuma a da rikewa ne na gode su sai Allah ya saka rafi kai ki nuna mata ma gaba ɗaya ba ta kuma ka damu dan wani ba zan nuna mata ko da ta face ne zan nuna mata kawai ne nuna abu ne ga mu da yan uwa cikin gari amma na banza wasu ya ji amma Allah zumunci yanzu sai a hankali Allah zai sa mu da na gode fa sosai yanzu kuma irin muna dariya irin a nuna kamar duniya ne ko irin kamata mu zama mata kafin mu mutaka Allah mu kuna da shi wallahi Allah ina waje kana waje baka san wani bane lafiya ne da duru wannan yaro ya je wasa ya kan kawai lafiya me ya kike shi ne kai kamar darawa ya ina neman kana nema lafiya ne karo chop lafiya ina neman kana nema ne lafiya ne chop bro baya mai wasa ne lafiya kuma na ga ma zan ba wani in na ƙara ganin ku lafiya ne Allah bira wa sai ku jin daki lafiya ne ke me hada ki da dan daba tsohon saurayi ki kika hada ni da shi daga yau ba ni ba ke in kina al'amarin ki a'a tsaya yi ba ni ba ke in kina a'a ba ni tsaya ni wannan tsaya yi haƙuri a'a in yi haƙuri akan me ya hada da dan daba ya kashe ni yi haƙuri yi haƙuri na sai kuma kina mai cikin hadari babu ruwa na wallahi babu ruwa na da yi haƙuri tsaya na kawata kai ne ka shiga mana wannan na sata wallahi ban sani ba sai ka sa kashe mu gaban zago ban sani ba ban da alaƙa komai da ita ni ko da tace tana sona ba ma ce ina son ta ba wallahi ka gani ka riga ba kan da yake ba don Allah ka bar mai yare ni da ban mai dama ni ba gaban mai ta don kai yanzu abin da don ka ganin ba don kwanan mu na gaba da ya kashe mu gaba da mu je gida a tuna ba kan mu mutu to na yadda je ne bido Allah kai mun sauri da mu ga wajen gaba Kaddarar so ke da ke so ya zabaran ya ina so yadda nake yin nazarin so abu ne ni na jin sa a rai tuntube ne kin shiga kalbi kin zauna wane kyauta na karo don kun kauna iko Allah mallan ka ga shawo kaman ga sawaje lalle an samu ci gaba ashe nan ne yake wanda yake bayani ashe ne shagon da yake ba labari kenan wannan shagon shine dama shagon da ita ma ta ba labari kenan ga shi har da dinki suna yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu wannan shine shagon baba afnan wanda ake sai da shaddodi ya duddukoki ba sai kun wahala ba za ku iya samun dokakku kai yaji ma da kasa yanzu a ɗauka mai nan dai kuna ganin giza ne ka je ka nemi naka ni ma na samu rawa shagon Abu Afnan sai ga gashi na shigo shagon Abu Afnan
so na ga kaya kala kuma gaskiya masha Allah shago ya yi kyau. Kuma dai da kuke gani ni ne Abu Afnan, wannan kuma ita ce Diyana Afnan wadda nake alkunya da ita, wannan kuma kananta ne. Wannan shago gaskiya komi a rayuwa duk abin da za a yi ana so ka sa nazari ka ga menene ci gaban al'umma, sannan kuma menene za ka yi wanda za ka sauki ga al'umma. Da irin yadda mutane ke ta wahala wajen ɗinki, wanda za ka ga yana son ya ɗinki amma saboda in ya kai tela na bashi wahala sai ka ga ya fasa ya bai ma ya ɗinkin gaba ɗaya. To shi yasa muka kera wannan, muka fara mana ɗinki mu yi ready-made irin haka, a ɗinka kaya iyakan ka zo ka sa ka yi tahiyar ka dibi wanda ya maka ka sa ka biya kuɗi ka tafi kuma cikin rahusa mai sauki. To shine muka kera wannan abu ne mai sauki, kuma insha Allah muna da son in ma kana da bukata ba sai ka zo nan ba, kana iya kiran mu da lambar wayar mu je har gidanka da ƴaƴanka mu auna su kawo maka kayanka har gida da kai da ƴaƴanka. In na sallah ne in na buki ne kowa ya do insha Allah za mu yi wannan insha Allah. Nagode, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Arewa da kewayenta, sunana Kabiru Abubakar Modi, ina muku albishir da sabuwar kungiya mai ɗibbiyar albarka da alfanu gare ku da kuma 'ya'yanku, wato kungiyar Alfa Arewa Global Family, inda za ka bai kungiyar da 20% support kawai, ita kuma za ta ba ku 80% support da kowane sassa na rayuwarku. Za ku sami tallafi na hakika. Kai kokari, ki kokari, mu yi kokari mu kasance cikakken memba na wannan kungiyar domin inganta rayuwarmu da samun alfanu baki daya. Arewa Global Family tana ma kowa da kowa barka da zuwa. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya samu gudu tare mu tsira tare. Amin.